Zaman dole dai ya tabbata Muhammad Bazoum sai ya zauna a gidan yari. Shugaban hafsoshin kasar Nijar ya yi magana da Muhammad Bazoum akan mulkin da aka mai na kama karya. Duk da haka dai mutane suna mamakin yadda aka karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Sojoji sun mulki wato kasar Nijar. Abubuwan da suke faruwa a kasar Nijar dai ya fara ta'azzara, ta kai ta kawo da mutane suna tashin hankali a kasar Nijar. A samu wasu bayin Allah sun fito suna magana akan abubuwan da suke faruwa a kasar Nijar, yayin da shugaban hafsin kasar sojojin kasar Nijar ya fito da wani tsare-tsare a kasar Nijar. Ana nan Nijar gabaki ɗaya hankalin Nijar ya tashi ya dugunzuma, mutane sai rigima suke, wasu suna ƙona kansu. Yayin da kuma sojojin kasar Nijar sai karɓi Nijar ta ƙarfi da yaji. Yanzu haka Muhammad Bazoum yana gidan kurkuku haɗe da iyalansa. Mutane sai mamaki suke yadda kasar Nijar ta shiga tashin hankali. Da kasar da ba a tashin hankali amma yanzu ita ce da tashin hankali. Muhammad Bazoum dalilin da yasa aka kama shi saboda ya ce ba za a dinga musu mulkin kama karya ba, kuma ya ce zai canja kuɗin kasar Nijar, shi isa sojojin kasar Nijar suka karbi kasar Nijar daga hannunsa. Yanzu haka ana nan ana ta fituna a kasar Nijar. Ana nan kuma yanzu Bola Ahmed Tinubu ya shiga rigimar. Ya fito ya yi magana da shugaban sojojin kasar Nijar saboda me yasa aka karbi mulki daga hannun wato Muhammad Bazoum. Mutane kuwa sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum ya bada mulkin sa kai tsaye ba tare da wani hargitsi ba da wani rigima. Kuma Muhammad Bazoum ya yi magana da mutane wato wakilansa wanda suke aiki a kasansa. Ya ba su hakuri, ya ce su yi hakuri, wata nan sai labari. Mulki dai sun karbe shi, amma duk da haka mulki zai dawo hannunsa. Mutanen Nijar kuwa sun tada hankalinsu, sun ce ba za a taɓa musu wannan abubuwan ba su yadda. Saboda haka ne ƙasar Nijar ta ƙi shiguwa, kuma yanzu haka ana nan ana ta rikici a ƙasar Nijar. Yanzu haka kuma sojoji suna ta buɗe wuta a gado wanda ya kawo musu tashin hankali a cikin ƙasar Nijar. Baka isa ka shiga cikin Nijar ba saboda abubuwan da suke faruwa a cikin Nijar. Yanzu haka matasa sun fito sai Allah wadare suke ga wannan sojojin ƙasar Nijar. Ku danna mana subscribing da alamar karo sanarwa don samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora.